Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah جمع العليا دمر عليك كبسور إذا أنا سرجع علي سرجي يمها yanzu su ya kawai wani abu mai ban tausayi ana gurba siyasa sai wani wata ta ce wallahi sai ya kashe mai wala hawala mai dinke an kike kan jaji ko ana ga kashe wala hawala wa ka yawa wa kai ta kullum mace wala hawla wala quwwata illa billah ba ja da baya Allah na ƙara gode maka